A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Lawal Idris, SA Media National President Miyatti Allah Kautal Hori. Dalilin da yasa na fito social media ne zan yi magana yanzu ba akan komai bane sai akan abin da idan mu ya gani jiya a kotu. Gaskiya duk mai son baɗejo ba zai so ya ganshi a halin da ya ganshi jiya ba. Dalilin da yasa na ce a halin da ya ganshi jiya ba saboda a duk rayuwa a duk duniya idan ana so a ga mutum ya wulakanta ko ya tozarta shine a ce an ajiye ka guri daya, a ce baka waya da masoyanka, baka komai, baka isa ma ka motsa ba sai ka jira umarni. Ba abin da ya kai wannan abin tashin hankali. Dalilin da yasa kawai muka yi wannan maganan kenan. Sannan zan yi magana akan Arewa gaba daya. Gaskiya halin da muke ciki a yanzu Arewa akwai matsala. Dalilin da yasa na ce Arewa saboda kowa in ya tashi magana akan gida yake magana. Ba kowa bane ya ja mana wannan halin da muke ciki ko kuma muka tsanci kanmu a cikin wannan halin sai mu ƴan uwanmu ƴan Arewa. Tunaninku kama baɗeja da kuka sa aka yi ko da kuka yi mazanci shine matsalar zai warware muku damuwarku akan abin da kuke yi. Baɗeja ba ɗan ta'adda bane. Azumi ne a bakina. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, Qur'ani aka min zan dora aka. Rantse baɗeja ba ɗan ta'adda bane. Amma wasu daga cikin shugabanninmu ko kuka sa a kama shi, hankalinku ya kwanta, bukatar ku ta biya. Amma ku tuna fa akwai Allah. Akwai inda idan aka je sai kun yi bayani akan wannan karan da kuke tunani. Kuna tunanin wai ya kafa kungiya na vigilante, duk ihun da ake yi magana fa kenan kwaya daya. Ya kafa kungiya na vigilante sai da ya shawarci gwamnati kan a kafa kungiyar nan. Sannan ma a ajiye ma maganar kungiyar vigilante, a gwamnatance hidiman da baɗeje ya yi ma gwamnatin nan da take kai, wallahi da yawan ku ba wanda ya yi shi. Tun daga kan masu rawani har masu mulki zan iya rantsewa, kuma ba wanda baɗeje bai taimaka. Idan yau baɗeje ɗan ta'adda ne, CP na Nasarawa ba zai yadda ya haɗu da baɗeje ba. In baɗeje ɗan ta'adda ne, Vice President Kashin Shatima ba zai yadda ya zo har office ɗin baɗeje ba. Idan baɗeje ɗan ta'adda ne, Sheyi Tinubu ba zai yadda ya zo har office ɗin baɗeje ba, har a sa mai kayan fulanin da ake tunanin su ne 'yan ta'adda. Social media ku ji tsoron Allah. Mutane ku ji tsoron Allah. Allah zai tsayar da ku a ranar da fa za ku yi bayani. A yau ka ce ka kullawa mutum sharri ko ka ce kaza shi yayi kaza, Allah fa sai ya tsayar da kai da wannan mutumin ya muku hisabi. Yanzu kai matsalar ka bata dame ka ka tsaya a gaban Allah wanda kai da Allah kake yi ba. Allah ya sa a ce baka da wani matsala da wani daga kai sai Allah da kai ma wannan laifin. Amma ka je ka sa dan adam wanda baka san ya rayuwarsa take ba, ya mu'amalarsa da mutane yake ba. Mu a Arewa daga kan influencers din mu har bloggers, kowa da kowa in dai kana social media, mu a Arewa abinda muka dauka kawai daukaka ka fito ka zagi wani, ka fito ka aibanta wani, malam wani ya fara wa'azi jahili wani ya fito ya karyata shi, malam wani ya fara kaza jahili wani ya fito ya, gwamna wani yayi kaza jahili wani ya fito. Dalilin da yasa nace jahili saboda mu burin mu a yau a social media a Arewa gaba ɗayan mu burin mu shine wane yayi magana in zo mai raddi. Bana tunanin shugabannin mu da manyan mu da ake kamawa. Amma mu ci gaba da zuba ido. Yau an kama wani dalilin yayi kaza, gobe an kama wani dalilin yayi kaza, wataran kai za a kama. Wallahi wataran kai za a kama. Kabar ganin kana tare da rawaninka ko kana tare da kujeran mulkinka ko ciyaman ne kai ko kansila ko gwamna ko sanata ko me, wallahi wataran kai za a kama. Ba dan komai ba saboda me haƙƙin da Allah ya dora maka ki sauke shi. Baɗejo Allah ya gane Allah ya dora mai haƙƙi ne. Yau baɗejo baya Kaduna, baya Zaria, baya Kano, baya ƙasa kaza, burin shi ne a gane fa fulanin nan da ake zargi ba 'yan ta'adda bane. Kawai ɗaukakar da Allah ya ba Fulani a duniya ita ake tunanin ta yaya me yasa Fulani za su ɗaukaka. Dalilin da yasa kawai ake yaƙar baɗeja ba kenan. Kuma 'yan social media babu wanda zai fito kai tsaye daga 'yan TikTok har 'yan Instagram, kai kowane chat kake wanda zaka ce baɗeja bai taimake ka ba, one way or the other. Tun daga kan 'yan fim har mawaka, tun daga kan mawakan har malamai har masu rawani, duk baɗeja ya taimake ku. Amma yau mutumin nan yau watan shi 2
da wasu kwanaki ga watar azumi, ba wani malami da ya haɗa wani program ya ce yana jawo hankalin Arewa ko gwamnati akan a duba wannan bawan Allah da aka kama. Akwai fa masu ci a ƙarƙashin shi jama'a, ni tunani da wannan. A yau ko Allah bai baka shugabanci ba, akwai iyalanka, akwai iyayenka da kake ciyarwa, iya wannan in ka kalla ya kamata kama mutum adalci. Amma yau an wayi gari watan mutumin nan 2 da wani abu, yana da mata, yana da yara, yana da yaya, yana da waɗanda suke ci a ƙarƙashin shi. Mutum ya fito ya yi addu'a. Jama'a mu ji tsoron Allah fa, mu ji tsoron Allah, mu ajiye ƙabilanci, mu ajiye komai, mu zauna mu yi tunani wa kanmu. In kai Kristan ne ka yi tunanin addininka, in kai musulmi ne ka yi tunanin addininka, in kowane ƙabila, kowane addini kake kai tunani. Kai tunani, kai rashin zaman lafiya shine abin da zaka dinga sa a cikinka. Kuma kana ganin Allah zai baka haka? Ta ina Allah zai baka haka? Mu ji tsoron Allah jama'a. Mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za a tsaya, akwai ranar da zaka bada sakamakon abin da kai. Akwai ranar da zaka bada. Allah ya samu dace.